Amarya lafiya na ga taron jama'a gungu guda a nan kofar gidan makotanmu. Ina fa lafiya. Dan yarinyar makotan nan tamu. An samu wani ya shigo har cikin gida ya dirka mata ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk irin gudunmuwar da muke bayarwa akan unguwan nan mu hana idan mu bacci mu ta sintiri mu shiga wannan lungu mu shiga wannan lungu har yanzu ashe akwai irin wannan gurbatattun mutanen nan ɓata gari. Ko ka san me ne ba? A'a. Raɗe-raɗin da naji ana yi. Cewa kai wani mai babbar riga da hula wai shine cikin nan. Ke fa kin san masu babbar riga da hula fa ba karamar daraja ne da su a idan jama'a ba. A'a ban gane mai babbar riga da hula. Haka dai ake ta faɗa. Ya naga kina kallo na kina wani ambata mai babbar riga da hula. Bayan ke sanin kanki ne masu babbar riga da hula ba kananan mutane bane ba duniya ma ta sani. Amma ina wannan tsohon munafikin kanin naki ki tuntube shi halin shi ya kawo miki wannan mummunan labarin. A shi da baya nan yanzu ya dawo daga makaranta ma randa. Ya fito ki tambaye shi. Ban yadda da shi ba. Yanzu ya dawo daga makaranta. Billahi ai ba makaranta ko daga littafi ya fito. Haka ba na faɗa na ta kira na ashe mai gidan. Fito dan lawaje tsohon munafiki ka wani tsaya a ciki kana mana tsaya nan. Ina kuma za ka wuce ka. Ki tambayi wannan tulelan kanin naki shi ma zai iya aikata wannan mummunan aikin. Yanzu ne ya dawo daga makaranta wannan yaro karamin yaro me ya sani kake so ka saka shi a cikin wannan maganar dan Allah. Anti fa kana yana duwa menene? To ko ma dan Allah ka bar abin da ka sani yana so dole ya saka ka cikin wannan maganar ko ma cikin Allah ya kiyaye gaba. Ba. Diriki. An ce mai babbar riga da hula kuma duk ka bukar kirkice. A'a su fa masu babbar riga da hula mutane. Kuma ko yanzu ba ku dau wani mataki ba ko irin a dan je a samu a dan tuntsirar da shi cikin ba ku dau wani mataki a kai ba? Ai ba wata dubara. Shawara daya. Kawai a bar cikin nan har lokacin da za ta haife shi sai a gane uban yaro waye uban yaro. Ni kin san fa ma jiya yini ne muna faturar la unguwa ban ma samu na yi bacci ba wallahi bacci na ido na matsa mun